Assalamu alaikum warahmatullah. Menene storyline? Yau abin da za mu yi magana a kai kenan, wato storyline, wanda yana daga cikin the most important abubuwan da ya kamata mu sani dangane da MSNR. Assalamu alaikum, wannan shi ne bidiyon mu na huɗu a cikin jeren giyar videos da muke gabatarwa na master class na MSNR. Idan baka kalli na ɗaya da na biyu da na uku ba, to ka je ka kalle su domin za su taimaka maka gurin fahimtar wannan. So za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi MSNR. Sunana Dr. Nafi'u. Idan baka yi subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, kuma ka yi sharing, ka yi liking. MSNR kamar kusan shi ne za ka ce duka dai daily bias haka dai, idan ka koma ICT ko SMC, ko kuma ka ce bias kawai. Wato shi ne tsarin sanin shin a ina kasuwa ta dosa a halin yanzu. Shin bullish ne, bearish ne, uptrend ne, downtrend ne? Shin saye za mu yi, a'a sayarwa za mu yi ga masu future trading, ko yaya ne? To wannan shi ne storyline. Saboda haka storyline yana da mahimmancin da dole ma ka san shi. Idan ba haka ba, ba za ka iya sanin ina kasuwa za ta fuskanta ba. Ba za ka iya sanin shin za ka saya ba ne, ko za ka dakata ka jira. A'a, za ka saida ba ne, ko za ka dakata ka jira. Kuma ba za ka iya sanin ina za ka fita kasuwa ba. Ka shiga, ina za ka fita. Duka storyline shi yake determining entry da kuma exit ɗinmu. So amma yau ba za mu yi magana kan entry da exit ba ne. Shi ma yana da bidiyo na kanshi, da entry ɗin da exit ɗin. Duka suna da videos na kansu insha Allah. So amma za mu yi magana akan storyline. A MSNR muna amfani da weekly da kuma daily storyline. Waɗannan su ne storylines da muke amfani da su. Weekly da kuma daily time frame. Da weekly da daily time frame. So saboda haka za ka ga wasu suna amfani da weekly time frame wurin fitar da higher time frame ɗinsu. Zai zama shi ne higher time frame ɗinsu. Shi ne HTF. Me HTF ɗinsu? Shi ne weekly. Weekly HTF. Wasu kuma za ka ga a'a, ba weekly suke amfani da shi ba, daily suke amfani da shi. To za ka ga daily suke, daga daily suke farawa. Daily HTF. Dama a ƙa'idar trade, kowane trade idan za ka shiga kana amfani da time frame ne aƙalla guda biyu. Akwai higher time frame, akwai kuma lower time frame. So za ka ga wasu suna farawa da 4-hour time frame, shi ne higher time frame ɗinsu. Wasu daily time frame, wasu 1-hour time frame. Ya danganta daga wane irin trader ne kai. Idan kai swing trader ne, to mafiya za kana amfani da daily time frame ne, ko weekly time frame. Idan kai day trader ne, za kana amfani da day trader ko intraday trader, za ka yi amfani da 4-hour time frame za ka yi amfani da shi, ko 1-hour time frame. Idan kai scalper ne, za ka ga mafiya suna amfani da 1 hour 15 minute time frames. Wani ma za ka ga 15 minute time frame shi ne higher time frame ɗinsa, sai kuma 5 minute da 1 minute su ne zai nemi confirmation ko kuma entry a ciki. So saboda haka, amma mu nan za mu yi amfani da daily da kuma weekly time frame. Ka koma karatunmu na key levels. Ka koma karatunmu na key levels. Let's say a ce yanzu wannan shi ne daily key levels ɗinmu. Mu ɗauka cewa za mu yi amfani da daily time frame ne. So let's say a ce wannan shi ne daily ɗinmu, ko? Bari mu ƙara ma rubutun girma. To kun bari mu mayar da shi dama, hagu kai. To mu ɗauka wannan shi ne daily time frame ɗinmu, ko? Yawwa. To sai ya zama muna da key level a nan.
let's say a ce key level ɗinmu a daily time frame wato shine wato V level. Sai ya zama muna da muna da V level. Ya zama muna da V level. Yawwa. So kaga wannan shine V level namu. Yawwa. To a lokacin da aka samu rejection a wannan level ɗin, sannan kuma a 4-hour time frame aka samu breakout, kuma mun yi bayanin breakout a bidiyon mu na 3 ko, sai ka je ka kalla. Aka samu breakout, to daga nan mun san storyline ɗinmu is bullish, ko ba haka ba? Mu ɗauka dama kasuwa tana tafiya ne bearish haka a daily time frame, tana tafiya bearish, tana tafiya bearish, tana tafiya bearish, to sai ta zo nan. Kun gane ko? Mu ɗauka wannan touch ɗin da aka yi, wato ya yi touch, an samu nan wurin da aka zo an samu wato V level ne, ko V shape kenan. To idan muka duba wannan ai V shape ne, mun riga mun yi bayanin meye V shape, kun gani? Sai ka koma bidiyon mu na farko sai ka ga meye V shape. So a daily time frame an samu rejection. An samu me? An samu rejection. Mu ɗauka wannan shine rejection ɗinmu, candle ɗin da ya yi rejecting. An samu me? An samu rejection. So sai me za mu yi? Za mu koma 4-hour time frame. Za mu koma me? Za mu koma 4-hour time frame. Me muke so mu samu 4-hour time frame? Idan muka koma 4-hour time frame za mu ga kasuwar tana tafiya haka, a wannan candle ɗin za mu ga haka kasuwa take nuna shi. Za mu ga kasuwa tana nuna yana tafiya haka in zigzag, yana tafiya haka ko? Ya taho ya taɓa wannan. To idan aka samu breakout haka, kun ga nan mun samu me? Mun samu breakout, saboda kasuwa ta yi breaking last key level shine A level ɗin nan. To an samu me? Kasuwa yanzu ta koma me? Ta koma bullish instead of bearish. Mun gane jama'a? Yawwa. Let's say a ce wannan rejection ɗin idan ka koma 4-hour time frame haka za ka same shi. Ka ga an samu touch a nan, ko? To ana son price ya yi breaking wannan, a samu break of structure a nan, haka. To da an samu break of structure a nan haka, bayan rejection ɗin da aka samu a nan, to shi kenan yanzu kasuwa tana me? Tana bullish ne, ta koma bullish. Ka ga nan mun samu me? Mun samu me? Mun samu bullish breakout. Shi ne shift kenan. Shi muke kira shift. So daga nan mun san cewa yanzu daily bias ɗinmu ya tashi daga me? Ya tashi daga bearish ya koma me? Ya koma bullish. Bari in ba mu misali. Ko kuma ya tashi daga bullish ya koma bearish. Bari in ba mu misali. Idan muka tuna levels ɗin da muka yi, key levels ɗinmu, mun san cewa akwai gap ko? Akwai gaps. So wannan menene? Wannan gaps ne. Yawwa. So wannan gaps ne. Yanzu ga shi muna da gap. Kuma wannan wane irin gap ne? Bullish gap ne. Bullish gap ne ko? Ga shi. Muna da gap, bullish gap. Saboda me ya zama bullish gap? Saboda wannan bullish candle ne, wannan ma bullish candle ne, a tsakaninsu ga gap nan. So wannan muna kiransa me? Muna kiransa gap. Ko kuma ka ce OCL, wato OCL, open close kenan. Za a kiran shi OCL, open close level. To yanzu za mu duba mu ga price zai rejecting ɗinsa ne ko ba zai rejecting ɗinsa ba? Ka ga price ya rejecting ɗinsa. Ya rejecting ɗinsa ko? Ya rejecting ɗinsa da me? Da wick. Ga shi ya rejecting ɗinsa da wannan wick ɗin. To wannan kaɗai bai isa ya tabbatar mana cewa yanzu muna bullish ba ne. A'a.
sai mun koma 4 hour time frame. Daidai wannan candle ɗin, bari mu saka horizontal line. Yauwa vertical ne shin ko horizontal, wanne ne shin, tsaye ko kwance? Ni fa suna rikita ni. Ku dai kuka sani. Bari mu cire auto replay saboda ba abun nan muke ba. So ga shi nan, auto replay kai, na ce auto replay. So yanzu ga inda aka samu rejection, ko mun ɗora vertical line ɗinmu ko horizontal ne ma shin. To sai mu koma 4 hour time frame. Ina yake? A 4 hour time frame sai mu duba mu gani ga inda aka samu touch, ko? Ku duba da kyau ku gani, wannan na farkon, wannan bearish candle ɗin bai touching line nan ba. So ga inda aka samu rejecting nan. Ga inda aka samu rejecting. Sai mu duba last key level A ko V. Tunda yanzu muna bullish ne, za mu duba last A level ne, shi ne wannan. Idan kuma muna bearish za mu duba last V level. Kun ga an samu break of structure, an samu breakout kenan. To a haka, tunda an samu breakout, za mu tabbatar da cewa kasuwa za ta tafi bullish. Za ta tafi mi? Bullish. Abin da muke tunani, za a samu pullback. Mun yi bayanin meye pullback a bidiyon mu na 3. Za a samu pullback. Kasuwa za ta dawo zuwa wani key level wanda zai zama entry mu. Kun ga a nan RBS shi ne ya zama entry mu. Za mu yi bayanin yaushe za mu iya amfani da RBS. Ba za mu yi amfani da RBS ba sai an samu miss candle before da after. Kun ga nan wannan shi ne miss candle ɗinmu, nan kuma wannan shi ne miss candle ɗinmu. So ka ga sai za mu yi amfani da shi. Amma in ba haka ba, ba mu amfani da RBS. Ina za mu yi aiming? Za mu zo nan, wato V level ɗin shi ne entry ɗinmu. So kun ga a nan menene entry ɗinmu? RBS. Daga nan sai kasuwa ta tafi. Ku duba yanda ta yi tafiya. Yanda ta yi tafiya, aƙalla muna da how many pips? Muna da 262 pips. Mun gane jama'a? Muna da 262 pips. To haka ake gane daily bias. Mun gane jama'a ko? So bari mu ba da misali na bearish. Misali na bearish, idan ka zo nan, yanzu bari mu yi amfani da recent price action ɗinmu. Idan ka zo nan za ka ga muna da mi? Muna da A level. Muna da mi? Muna da A level. Yauwa. So saboda haka, me za mu yi? Sai mu ja layinmu a kai. To kun ga wannan A level ɗin namu, kasuwa ta yi mi? Kasuwa ta yi rejecting ɗinsa. Wannan candle ɗin ga shi, dogon candle ɗin nan shi ne ya yi rejecting ɗinsa, ga shi. To yanzu wannan shi zai nuna mana cewa muna bearish? A'a, ba za mu ce muna bearish ba, dole sai mun koma lower time frame. Idan ka yi amfani da daily time frame a higher time frame ɗinka, to lower time frame ɗinka shi ne 4 hour. Sai ka je 1 hour sai ka yi refining. Za mu zo ga wannan idan muka zo gurin entry. To saboda haka zan yi marking wannan da dogon layi. Kun gane ko? Zan yi marking ɗinsa da dogon layin nan, shi ne vertical line ɗin nan, ga shi. To sai in koma mi? 4 hour time frame, domin ina so in nuna mai exactly daidai inda aka samu rejecting. Exactly inda kasuwa ta yi rejecting, ta yi creating V level, domin mu yi marking ɗinsa. Idan muka zo za mu san cewa shi ne za mu yi mi? Shi ne za mu nemi breakout a nan gurin. To, ka gani? Nan shi ne last V level da kasuwa ta yi creating before ta zo ta yi rejecting. To saboda haka za mu ja shi. Nan me kuka gani? Nan an samu mi? An samu rejection. An samu mi? An samu rejection. Saboda haka, yanzu an samu, sorry na ce rejection, an samu breakout. Sorry, an samu breakout. Da wannan breakout ne. An samu breakout. Yanzu me muke jira? Muna jiran kasuwa, tunda ta yi breaking, to jira muke ta dawo. Ko ta dawo nan, za mu yi bayani nan gaba ina ya kamata mu shiga.
idan muka samu key levels ko ta dawo nan ko ta dawo nan ko ta dawo extreme level. Wannan ba bayanin yanzu ba ne, bayani ne na gaba. Insha Allahu bidiyon mu na gaba idan muka zo bayani akan entry ɗinmu. So saboda haka yanzu mun tabbatar da cewa muna bearish ko tunda an samu breakout. Yanzu za mu nemi entry, yanzu ba maganar entry muke yi ba. So wannan shi ne. So a haka muke neman wato daily bias ɗinmu ko kuma in ce storyline ɗinmu a daily. Idan kuma weekly ne, idan ka nemi aka samu rejection a weekly key level, to za ka dawo daily ne. Za ka dawo me? Za ka dawo daily sai ka nemi breakout. Yanzu let's say a ce gashi muna weekly. A weekly ɗin nan za mu duba mu gani ina muka samu rejection. Yawwa, nan mun samu rejection. Nan muna da V level. Gashi nan weekly rejects weekly. Weekly rejects weekly gashi da wannan candle ɗin. To za mu dawo daily ne. Idan muka dawo daily, me aka samu? Kun ga last A level da price yayi creating before yayi touching. Kun ga kuma an samu me? An samu breakout. To muna tsammanin cewa price zai dawo a wani key level nan sannan ya ci gaba da tafiya sama. Amma ya aka yi kuma gashi kun ga yana zuwa bayan ya tafi, instead of ya dawo sai ya ci gaba da tafiya, sai ba a samu hakan ba, sai yayi ƙasa. Za mu yi bayanin me yasa, amma sai a gurin entry ɗinmu. Za mu yi bayani me yasa sai a gurin entry ɗinmu. Akwai abin da zai sa price ya ƙi respecting ɗin abun. So yanzu zan dawo, let's say a ce yanzu ka shigo chart ɗinka, ka shiga trading view ɗinka ka buɗe. Me za ka fara yi a lokacin da kake neman storyline? Za ka zo ka duba last candle da yayi closing. Yanzu kun ga wannan candle ɗin bai gama closing ba. Gashi wannan candle ɗin yana da saura 14 hours ko kuma in ce 15 hours. Saboda haka ba za ka yi amfani da shi ba. Za ka duba, za ka koma baya candle ɗin da ya riga ya yi closing. Wannan candle ɗin. Sai ka duba ina ne yayi rejecting. Ina ne yayi rejecting. Sai ka dawo baya. Kun gane ko? Sai ka dawo baya. Idan kana son ka samu sauƙi wurin sanin ina yayi rejecting, za ka sa wannan triangle, wannan rectangle ɗin, sai ka yi amfani da wick ɗin shi kawai. Iya wick. Sai ka ja shi ya koma baya. Ka ja shi ya koma baya. Shi ma na nan ƙasa ɗin sai ka yi amfani da rectangle, sai shi ma sai ka ja shi ya koma baya. Sai ka duba ka gani a sama akwai inda price yayi rejecting a nan sama. Sai ka duba ka gani nan muna da me? Muna da OCL ɗin nan gashi. To ka tabbatar da price ya rejecting OCL ne. Nan babu abin da price ya rejecta a ƙasa. So kenan price ya rejecting OCL ne daidai nan. An samu OCL rejection ko? To sai ka koma 4 hour. Idan ka koma 4 hour, za ka nemi last A level da price yayi creating, sai ka yi me? Sai ka yi marking ɗinsa as breakout. Kun ga me last A level ɗin da price yayi creating? Shi ne wannan gashi. Gashi nan. Shi ne last A level da price yayi creating. Kun gani ko? Da aka samu breakout, me ya faru? Ga price ya sake dawowa cikin shi exactly. Ya sake dawowa. Mun gane ko? So za mu ci gaba da episode na 5 insha Allah, ku dakace mu. Saboda dama muna minti 20 ne, to kuma lokaci ya riga ya yi. Za mu ci gaba da storyline ɗin mu a episode na 5.